wayo na toshe kunne na ana ta cewa wai kin mun wayo, haka ma na gode an danganta ne da ke zo mun wayo. Ni ban gano wani aibu barin yar uwa ta yi mun wayo, dare da rana da safiya inda na ganta ta mini oyoyo, kuma na nemo nata ne umma akwai shirabanta ne, ni mara kaina nata ne, to kun gaba maganar wayo da Allah dan juyo, kuma ki kaso in yo dole nake koyo, korinki mun wayo a cina da kyawu ne, kyawunki wanda baya misaltuwa, ina aminta da ke. Wayo ko za na sha wahala ko da ba za ki kula ba ki mun wayo. Na aminta da ke ko da za ki min wayo. Wayo na toshe kunne na ana ta cewa wai kin mun wayo, haka ma na gode an danganta ne da ke zo mun wayo. Ni ban gano wani aibu barin yar uwa ta yi mun wayo, dare da rana da safiya inda na ganta ta mini oyoyo, kuma na nemo nata ne umma akwai shirabanta ne, ni mara kaina nata ne, to kun gaba maganar wayo da Allah dan juyo, kuma ki kaso in yo dole nake koyo, korinki mun wayo a cina da kyawu ne, kyawunki wanda baya misaltuwa, ina aminta da ke. Wayo ko za na sha wahala ko da ba za ki kula ba ki mun wayo. Na aminta da ke ko da za ki min wayo. Wayo na toshe kunne na ana ta cewa wai kin mun wayo, haka ma na gode an danganta ne da ke zo mun wayo. Ni ban gano wani aibu barin yar uwa ta yi mun wayo, dare da rana da safiya inda na ganta ta mini oyoyo, kuma na nemo nata ne umma akwai shirabanta ne, ni mara kaina nata ne, to kun gaba maganar wayo da Allah dan juyo, kuma ki kaso in yo dole nake koyo, korinki mun wayo a cina da kyawu ne, kyawunki wanda baya misaltuwa, ina aminta da ke. Wayo ko za na sha wahala ko da ba za ki kula ba ki mun wayo. Na aminta da ke.